ciri baya ce to yayi daidai akan ka zan yi zance Nura maza ka san bani yin sakuri dan Allah na ce ka dai rage buri a zamanin baya kwai maza na dauri na ce ku dakata addu'a makari ba gani ba sai ku fito ai kuna ji magana ta farko kai ba na sanji ka gyara zance na kadan ana ji to shawara ce dan Allah ka dan ji ni Nura maza zance na wa ai kuna ji to cikar ilimi amfani da shi hakan ne ka saki shiri dan Allah ni na ce ne komai ya fito baki na ka baka watsa ne a dinga nazari kun magana ne cikar mutum kun san hankali ne dole ne faɗi ba na yin zaune zancen gaskiya kun san haka ne ita gaskiya tana da ɗaci ne ka ji to muri na ka gyara ne da ɗan magwar kai ma bana barinka da na sani guri na ka kwai hazaka ka dage da kan ka bana shakka dan na sani guri na ka an yi barka dan na gani na shaida ku ne hakika dan na sani mutane suna yabanka na alƙalam ni na rubutu ne da warka zance sai dan hausa ana faɗi to ka faɗi na san za ka yi zumuɗi ajiyar Allah ka ji ni ba a